Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu da zamu je kai tsaye zamu dan ƙara wayar ma juna da kai akan sharrin ko kuma illar hacking din Facebook account. A dalilin yin wannan bidiyo akwai wata ran ne ina zaune haka sai wani abokina ya dan bani dan gyara mai Facebook din shi haka to sai naga ya ga min password din sai naga password din shi simple password irin wai number shi kuma shine number password din shi so sai na ce mai irin wani ai ya kamata a ce gaskiya ka dan tsaurar da tsaro a account ɗinka saboda hackers za su yi kwace ma account sai yake ce min ai to sai ne ko sun kwace ma account ai sai in bude wani kuma kenan yawanci mutane suna da irin wannan tunanin ganin cewa ai ko da an kwace musu Facebook account so suna da wani so amma ina ba anan gizo suke sakar ba domin kuwa ni a karan kaina akwai lokacin da irin wannan ya taba kasancewa da ni duk da cewa mu ne muke wayarwa mutane da kai akan yadda za su tafi da al'amura to amma mu ma ba mu fi karfin amana hacking ba labarin da nake so na baku anan shine akwai wani lokaci da na shiga cikin Facebook dina misali sai naga an yi mun hacking din account dina sai ban gane mai ba dai gaskiya so kwana biyu sorry a lokacin ma ina ga ko waya na ne dallace ko wani abu makamancin shi dai so ban san dai an yi hacking din account din ba bayan na dawo da waya na shiga Facebook sai na shiga wajen message sai naga ga wasu rubuce-rubuce na an yi wanda ba ni na yi shi ba so daga kaɗan daga cikin shirin haka shine yayin da ya hakin na account ɗinka fiye da zaka yi tunanin ai babu wani bank account ɗinka akan abun nan babu wani muhimman abubuwa so yana ba haka bane kana da friends kuma kowannen mu yana da abokanan da yake chatting wasu abokanan naku ne na gida wanda kun taso tare wasu kuma abokan haɗuwar Facebook ɗin ne so babban illar shine duk yayin da haka ya hakin ɗin account ɗinka yana zuwa kai tsaye yanzu kamar yadda kuke gani ina cikin Facebook ina cikin kuma wajen message so da na shigo nan sai na ga an yi hacking na account ina kuma an duba wasu abokai daga cikin abokaina an yi requesting din kuɗi naira 5,500 a wurin su wannan fa ina baku labari ne a matsayin abin da ya faru da ni ba wani ne ya zo yana gaya min ba an kaman wajen mutum 20 ne ko 30 haka aka ɗiba sai aka tuna musu requesting na da Allah ina dan cikin wani damuwa ne haka ina son ƙara mun naira 5,000 zan biya ka nan da wani lokaci amma rubutun ma da turanci aka yi so wasu daga ciki sai su ce ba su da shi wasu kuma da yake ma dai yawancin ba fahimtar turanci muke yi ba shi kuma wanda yake na account din ba jin Hausa yake yi ba saboda haka sai ya zama dai akalla dai daga ciki har an samu mutum biyu wanda an tura musu sun ce in tura musu account number an ya kuma tura suna shirin turowa daidai sa'ar da nayi kawai sai Allah ya taimake sai na je a gabar ba su riga sun tura kuɗin ba saboda haka dama ina nambobin sai na kira su ne sauri na kira su a ɗaya daga ciki na manta ba zan iya ce ga sunayen su bare na kira na ce to wane da Allah karka tura kuɗin nan ɗaya abokina ne da yake a Kano ana ce mai Muhammad ɗaya kuma Saifullahi yana nan Kaduna ne a inda muke na ce da Allah karka tura wannan kuɗin wallahi har ya tura musu account nan ba za su tura mai 5,500 saboda sun san cewa yanda muke da su ba su gane ba sosai saboda haka misali sai ka kaddara yanzu da a ce ban hau Facebook a wannan lokacin ba misali sannan kuma na ci gaba da wasu al'amura na shin akalla cikin mutanen nan mutum a ce kila a samu ko mutum 5 ne su tura mai naira 5,500 kun ga naira 25,000 kawai yayin da ka hau Facebook sai ka ga kawai gashi nan an tura ma kuɗi 5,500 ko in ce an tura ma wani kuma shi wanda ya tura ma kawai kai ya tura domin kuwa da kai yake chatting shi a tunanin shi kenan kun ga haka ya ci banza misali an cika ki da 20,000 ne 25 ne 30 ne 50 ne kun ga wannan an daga cikin sharrin hakan da duk da cewa ya wuce kaɗan tunda dai misali Allah kaɗai ya san iya mutanen da zai yi requesting ɗin kuɗi a wurin su wannan gaskiya wacce ya kamata a ce mutum ya kiyaye kanshi daga sharrin hackers duk wani mataki da zaka dauka account ɗinka domin ka samu gudun tsira to ya kamata ka dauke shi in kuka duba bidiyoyin mu na baya mun yi bidiyoyi da dama akan yadda zaka kare kanka daga shirin hackers ba so ɗaya ba so biyu ba nan gaba ma za mu ƙara yi insha Allah akan yadda zaka kiyaye account ɗinka saboda gaskiya ko da kana gani cewa baka da komai akan account ɗinka ai kana da abokai da mutum zai iya yin request ɗin kuɗi a wurin su kuma su tura mishi kuma a matsayin kai suka tura ko da ka ce ma ba kai bane ba za a yadda ba saboda mene saboda ai kai ne mai account ɗin kuma baka da wata mafita akan haka kun ga wannan babbar illa ce saboda haka ya kamata mu kiyaye mu gyara kuma mu tsorara tsaro akan account din mu na Facebook wannan ita ce shawarar da muka zo muku da ita yau ba wani abu ne zamu nuna muku kawai shawara ce domin sanin kaɗan daga cikin illar hackers kuma sannan zamu ci gaba da kawo muku kaɗan daga cikin illolin su insha Allah idan kun ci gaba da bibiyar mu a wanda bai mana subscribing ba please kar ya manta ya mana subscribing wanda kuma ya mana ya ci gaba da bibiyar mu sannan kuma ka kuma ta kuma da like din wannan bidiyo domin kuwa like din bidiyo yana matuƙar taimakawa wajen isar da sako zuwa ga sauran al'umma muna godiya sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah